doron wannan tafiya da gari mai daɗi idan gari mai lalace ba ƙaryan wada ta kare da yar hula yana ɗaukar da 100 ai ba ka jari wallahi tallahi ai ko da mutum la ilaha illallah kuma dole wannan la ilaha illallah na ce ciya mai Iliyasu kai shugaba mai timba na ce a dawo lafiya ciya ma adansi dole wannan hai na ce tafiya da gari mai daɗi idan gari mai lalace ba ya gara ta kan yi da dutse sai dai ta gwaguye shi ta bar shi wallahi ko kuma ta ba ta nan baki ta wallahi